A cikin wata duniya da manyan kamfanonin fasaha suka mamaye kasuwanni, inda Samsung da Apple suka kwashe shekaru da dama suna kan ganiyar mulkin su, kwatsam sai ga wani sabon dan wasa ya bullo a fagen dauke da wani babban abin mamaki wanda ba a taba tsammanin sa ba, wato kamfanin Xiaomi. Wanda wannan suna ya fara ne a matsayin wani karamin kamfani mai tasowa a birnin Beijing, ya rikide cikin shekaru 10 kacal zuwa wata guguwar fasaha da ta hargitsa tsarin masana'antun wayoyin salula na zamani. Wannan kamfani ya kawo gagarumin sauyi ta fuskar samun ingantaccen kaya a farashi mai rahusa, sannan ya sake fasalin ma'aunin inganci ya kuma sauya alkiblar gasa baki ɗayanta. Amma tambaya ita ce, shin ta yaya Xiaomi ya samu wannan gagarumar nasara? Kuma wacce dabarar kwakwalwa ta bi wajen kusawa kasuwannin da manyan kamfanoni suka riga suka mamaye ta? Sannan shin akwai yiwuwar wannan kamfani na kasar China ya zama lamba ɗaya a duniya nan ba da jimawa ba? Za mu amsa muku waɗannan tambayoyi da ma wasu da yawa a cikin abin da bai gaza minti 10 masu zuwa ba. Masu sauraro, a watan Afrilun shekarar 2010 ne wani hazikin injiniyan kwamfuta mai suna Li Jun ya kafa kamfanin Xiaomi. A baya ya yi aiki da kamfanin Kingsoft, wanda ɗaya ne daga cikin manyan kamfanonin manhaja na ƙasar China. Xiaomi ya samo asali ne daga kyakkyawan hangen nesa na son kawo ƙarshen mamayar da manyan kamfanoni suka yi wa kasuwar wayoyin salula. Li Jun, wanda ake wa lakabi da Steve Jobs na kasar China, saboda kwarewarsa wajen gabatar da kayayyaki da kuma kwarjininsa, ya yi burin samar da na'urori masu inganci akan farashi mai sauki. Sannan ya yi amfani da damar da kasar China ke da ita ta fuskar kwarewa da kuma tsarin masana'antunta. Wanda bayan shekaru 4 kacal da kafa kamfanin, Xiaomi ya zama kamfanin da ya fi sayar da wayoyinsa a kasar China, har ma ta karewa Samsung ya fice ya bar kasar. Wanda wannan nasara ta faru ne sakamakon tsayayyar manufar kamfanin ta samar da kayayyaki masu kyau tare da dogaro kan sabis na bayan ciniki da kuma tallace-tallace domin cike gurbin ribar. Kamfanin bai tsaya a nan ba, ya mayar da kwastomominsa wani babban dangi masu biyayya ta hanyar sabunta musu manhajoji akai-akai da kuma karɓar shawarwari kai tsaye. Wanda wannan shine ya zama abin da ya ƙara masa ƙarfin gwiwa a matsayin sabon kamfani mai jini a jika kuma mai kuzari. A lokacin da Xiaomi ya shigo kasuwa akwai manyan 'yan wasa a fagen. Samsung ce ke rike da kaso matsakaici, yayin da Apple kuma ke rike da masu hannu da shune a kasar. Sauran kamfanonin China kuma suna takara a fannin wayoyi masu arha. Amma Xiaomi sam bata bi tsohon tsarin yadda ake yin abubuwa ba. Ta zo da nata sabon tsarin ne wanda ya sauya komai. Wayar farko da ta fara fitarwa ita ce MI, wanda take dauke da tsari mai kyau da zai iya gogayya da wayoyin da suka ninka ta kuɗi har sau 2. Amma sai dai a yanar gizo kadai yake sai da ita. Ta wannan tsari ne ya tsallake 'yan tsari da kuma tsadar masu sai da waya ɗaiɗai. Wanda wannan tsari ya ba wa kamfanoni da yawa mamaki, har ma suke tunanin kamar yaudarar kasuwa ce kawai. Amma Xiaomi ya mayar da shi tsarin kasuwanci na dindindin. Wanda hakan ya sa kamfanin ya zama baya neman riba mai yawa akan wayoyinsa. Sai dai ya sanya dukkanin kwastomominsa ɗauki da jiran sabuwar wayar da za ta fito. Wanda kuma a nan ne zai cire ribarsa. Wanda hakan ya sa kamfanin ya samu tallace-tallace masu yawa a tsakanin mutane da ya zarce hasashe, inda kamfanin ya fara mamaye kasuwanni a guje kamar walkiya. Sai dai babban abin mamakin ba a nan yake ba. Lokacin da kamfanin ya sanar da fitar da silsilar wayarsa mai suna Redmi a matsayin wani reshe mai zaman kansa don tallafawa manyan wayoyinta, a nan ne dabarar kamfanin ta zama mai matukar ƙayatarwa. Wayoyi masu ƙarfi, masu aiki yadda ya kamata, kuma akan farashi da ya fara daga dalar Amurka 100 kacal. Ya ba da muhimmanci ga sanya musu batiri mai dadewa, kyamara mai kyau da na'urar sarrafa bayanai wato processor mai sauri don biyar bukatar mai amfani da ita na yau da kullum. Haka kuma sun kawata su da cikin karfe da fuskoki masu haske sosai. Wanda hakan yasa Xiaomi bata dogara da samun riba daga sayar da waya kadai ba. Tana samun kudin shigarta ne ta hanyar sabis na bayan ciniki kamar tallace-tallace da tsarin manhajoji. Wayoyinta na zuwa da tsarin MIUI wanda ke bayar da sabbin abubuwa akai-akai da kuma alaka da ayyukan Xiaomi na digital, wanda hakan ya zama wata hanya ce kyakkyawa ta samar da kuɗin shiga mai ɗorewa ga kamfanin. Sannan amincewar da kwastomomi suka yi mata yasa suka shiga tsarin rayuwar kamfanin wato ecosystem, inda suke siyan duk wani kaya da ya fito daga kamfanin kamar irin su headphone, charger waya, power bank da kuma kayan lantarki na gida. Wanda wannan ya zama wata babbar barazana ce ga tsofaffin kamfanoni irin su Samsung da Apple. A lokacin Apple da Samsung
suna kan ganiyarsu ta samun ƙazamar riba a kasuwannin wayoyi. Xiaomi ya tilasta musu rage farashi, sannan kuma dole ne su fito da wayoyi masu kyau akan farashi mai sauki. Hatta kamfanonin China kamar su Huawei da Oppo sai da suka sauya salonsu domin tafiya da wannan sabon canjin. Dangane da tallace-tallace kuma, alkaluman da suka fito sun tabbatar da cewa a rubu'i na biyu na shekarar 2021, a karon farko a tarihi Xiaomi ya zarce kamfanin Apple a yawan tallace-tallace, inda ya zama kamfani na biyu a duniya wajen sayar da wayoyi bayan Samsung kadai. Kuma sirrin wannan babbar nasara ya ta'allaka ne akan sirrin wayan nan wato Redmi Note, wanda ta canza dokokin wasan baki daya. Wayar Redmi Note 7 kadai an sayar da kusan guda miliyan 20 a faɗin duniya baki daya, wanda hakan yasa ta zama ta ɗaya daga cikin wayoyin da aka fi sayarwa a tarihi. Nasarar ba wai don arhar wayar kawai bane, a'a saboda wannan kyakkyawan tsarin haɗin gwiwar na tsakanin inganci da rahusa da kamfanin Xiaomi ya zo da shi, wanda hakan yasa wayoyin suka zama zaɓin farko ga miliyoyin mutane a faɗin duniya masu neman ainihin darajar kuɗinsu. Sai dai nasara ba ta zuwa akan farantin zinare. Kamfanin ya fuskanci kalubale masu tsauri da suka kusa tarwatsa tafiyarsa baki ɗaya. A lokacin da kamfanin yake tsaka da nasara, tallace-tallacensa a ƙasar China ya faɗi da kusan kashi 36, inda rahotanni na cikin gida suka nuna cewa akwai wayoyi kusan guda miliyan 10 a ajiye a rumbunan adanawa waɗanda ba a sayar ba, wanda ya zama wannan matsalar ta kusa jefa kamfanin cikin ramin halaka. Amma saboda ƙwarewarsu ta sake fasalin tsarin aikinsu, suka samu damar farfaɗo da kamfanin. Abu na biyu kuma shine matsalolin tsaro a India. Yayin da kamfanin ke ci gaba da faɗaɗa a duniya, ya ci karo da matsalolin tsaro a ƙasar India, inda gwamnatin ƙasar ta zarge su da tattara bayanan sirri na masu amfani da wayar, suna aika su zuwa ma'ajiyarsu wato servers a Beijing. Abin ya kazanta matuka da gaske, har sai da ta kai sojojin India sun haramta wa jami'ansu amfani da wayar Xiaomi, wanda domin shawo kan wannan matsalar sai da ta kai ga kamfanin ya kashe miliyoyin daloli wajen gina sabbin ma'ajiyar bayanai a cikin India domin ceto kasuwarsa. Abu na uku kuma shine takunkumin Amurka. Kalubale mafi muni ya fito ne daga Washington a lokacin mulkin shugaban Amurka Donald Trump na farko. A cikin jerin kamfanonin da aka sawa takunkumin soji wanda ake zargi da cewa suna da alaka da sojojin kasar China. Wannan mataki ya zama wata babbar barazana da ya yanke mata samun fasahohi masu muhimmanci na kasar Amurka, kamar yadda aka yi wa kamfanin Huawei. Amma Xiaomi ta shiga kotu, kuma cikin watanni 4 kacal ta yi nasarar wanke kanta tare da cire sunanta daga cikin wannan kundin, wanda hakan ya zama wata babbar nasara ce ta shari'a da wani kamfanin kasar China ya samu akan takunkumin Trump. Sannan abu na hudu shine zargin satar fasaha wato copycat. Kamfanin Xiaomi ya fuskanci zargi masu yawa daga wasu kamfanoni kan kwafin fasaharsu. Fitowar wayar MI da kuma MI X3 sun sha suka sosai saboda kamanninsu da iPhone X. Har wasu masana ke cewa kayan jabu ne masu saukin kuɗi. Wanda domin wanke wannan mummunan hoto da aka manna wa kamfanin, Xiaomi ta kara yawan kuɗin da take kashewa wajen bincike da kirkire-kirkire zuwa yuan biliyan 10 a kowace shekara, domin ta zama asalin mai kirkira ba wai mai yin kwafi ba. Sannan a gefe guda a wani baje kolin da aka yi a birnin Beijing, masu ziyara sun shiga wani yanayi da ya kama da fina-finan kimiyya da kuma almara. Sci-fi gidaje ne na zamani da wayar Xiaomi ke kerawa, wanda a wurin ta gabatar da su tare da firiji, injinan lantarki da agogunan hannu na zamani, wanda wannan ya mayar da kamfanin ya tashi daga mai sayar da wayoyi zuwa babban injiniyan tsara rayuwa ta zamani mai cike da fasaha. Amma sai dai masu sauraro, ainihin basirar Xiaomi, ka yi tunani a lokacin da aka ce wayarka tana iya bawa esin gidanka ko kuma fankar gidanka umarni ta fara aiki tun kafin ka karaso gida, ko kuma idan wata matsala ta same ka, agogon hannunka zai kira motar asibiti da kansa, ya zaka ji. Baya ga nan, Xiaomi ya shiga fagen kera talabijin na zamani, inda ya zama lamba 1 a faɗin ƙasar China, har ma ya sha gaban manyan kamfanoni kamar su Samsung da kuma Sony, wanda a yanzu ya zama Xiaomi ta tanadi dukkanin makami na zama sarki a kasuwar duniya. Kaddamar da wayarta ta MI da kuma MI X Fold da kuma ɗumbin jarin da ta zuba a fannin fasahar ilimin na'ura wato AI da Internet na abubuwa wato Internet of Things na nuna yadda ta shirya tsaf domin fuskantar ƙalubalen fasahar gaba.
amma sai dai hanyar ba wai a shimfiɗe take ba, domin yakin takunkumin kasuwanci na iya zama cikas ga wannan kamfanin, kuma manyan kamfanonin da ke fafatawa da ita sun fara farfadowa ta hanyar koyi da tsarin kasuwancinta. Kuma tambaya a ƙarshe shine, shin za ta iya mayar da wannan farin jinin nata na farashi mai sauki zuwa asalin jagoranci a fagen fasaha na hakika? Ko gwada ta yi ne na ɗan lokaci domin jawo fasaha da yardar kwastomominta? A yanzu dai babban abin da zamani ke nunawa shine makomar gaba tana ɗauke da manyan abubuwan mamaki, musamman yadda kamfanin a yanzu ya ƙara karkata alakarsa zuwa masana'antar kera motocin lantarki wato EVs. Tabbas kamfanin yana dab da sanya kansa a tsakiyar juyin juya halin fasaha da ke tunkarowa. Yakin ainihi yanzu ya fara, kuma Xiaomi tana da dukkan abubuwan da ake bukata domin zama babban ɗan wasa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.